OBDII. Barkanmu da sake kasancewa tare a yau. A yau ina so in yi bayani ne akan abu mai muhimmanci ko ma in ce wanda yafi kowanne muhimmanci a mota. Amma ba kowa yake magana a kan shi ba. Wannan abu ba komai bane, ita ce tayar mota. Saboda taya ita ce mota. Ita ce a tsakaninmu da titi, kuma ita ce lafiyarmu da motocinmu. Sunanta ɗaya a ko'ina. A ko'ina da taya ake kiranta. Akwai ƙananan letters a rubuce a jikin taya masu matuƙar muhimmanci, masu matuƙar amfani waɗanda suka zama necessary duk mai mota ya san su. Waɗannan rubutun suke nuna size ɗin tayar motarka. Misali, in an tambaye ka wani size ɗin taya kake amfani a motarka, ba abin ɗaga hankali ba ne, ba kuma sai ka tambayi wani ya faɗa maka ba. Yana jikin tayar motarka a rubuce. Ta yaya za ka gane wannan shine size ɗin tayar motarka? Kada ka damu, ka ci gaba da kasancewa tare da OBDII. Yau za ka gane har ma ka ganar da wani. A jikin kowace tayar mota akwai waɗannan numbers ɗin: 195/55, R16, 87V. 195 shine kaurin taya, 195 mm. 55% kuma shine faɗin taya radius, R radius. 16 kuma shine size ɗin rim ɗin da zai wa tayar daidai. A ɗan gaban waɗannan lambobin kaɗan akwai 87V. V ita ce take nuna gudun da tayar za ta iya jurewa. Speed symbol ne na taya. V na nufin 240 km/h. A maimakon V, taya tana zuwa da wasu harufan daban-daban, kuma kowanne da ma'anarsa da irin gudun da tayar motar za ta jura. Bari ka ga yadda za ka gane wani size ɗin taya motarka take bukata, kuma wace taya motarka ta dace da ita. Ba kawai daga ganin girman taya a ido ba, za ka ce wannan tayar za ta yi wa motata. Za ka yi gwari kuwa. Kada ka biya wata mai siyar da taya. Ba kowanne daga ciki bane zai sa ma tayar da ta dace da motarka. Wani zai yi duk yadda za ka sai tayar sa ne, ba ya duba ma wacce ta dace da motarka ba, musamman in ya fahimci baka san size ɗin tayar motarka ba. Dan kar cinikin ya wuce shi, zaka ji yana ce maka ai Alhaji wannan ma za ta yi. Zaka iya sa mata number 60, ai za ta yi. Lokacin da ake transport akan amalanke zaka iya sa duk kalar tayar da kaga dama. Duk wadda ta yi maka ba matsala. Amma yanzu at this century, a wannan karnin da muke, ba kowace taya ce take da quality da ta dace da mota ba. A yanzu komai ya canja, ba a na wahalar da kai. Komai ya koma computer cikin sauki. Kai ma to kakka wahalar da kanka. Cikin sauki zaka san da wani material aka yi wannan tayar kafin ka saka a motarka. Ni duk abin da zai sa ni ciwon kai bana buƙatar sa. Bari ka ga inda zaka ga number da size ɗin tayar motarka a jikin motarka. Ba sai lallai ka duba jikin tayar motarka ba, buƙata ka duba jikin tayar motarka. Kowace mota, sabuwa ko tsohuwa, tana da wannan sticker daga gefen kofar direba ta gaba. Da ka buɗe kofar gaba, anan ko ba za ka iya karantawa ba, ka ga zanen taya. Wannan shine size ɗin tayar motarka ta gaba da ta baya, har ma da spare taya, da kuma gejin iskar da tayar motarka take buƙata. Zaka ga size ɗin spare taya bata kai girman sauran tayoyin ba, kawai saboda ita temporary taya ce shi yasa. Yauwa, yanzu inda na fi so kuma na fi ba muhimmanci akan taya shine manufacturing date, kwanan watan da aka yi producing tayar. Shine wannan date ɗin zai sanar da kai komai da komai da kake da bukata ka sani akan tayar motarka, ko kuma ta kusa expire. Don kariya da kulawa, musamman in ka sai mota Taurus ko sakan kai har ma sabuwa, duka zai sanar da kai dadewar tayar motar a jikin motar. Kalli tayar a jikin date ɗin, lambobi 4 na ƙarshe su zaka mai da hankali akai. A cikin lambobi 4, biyun farko su ne weeks ɗin da aka yi producing tayar, biyun ƙarshe kuma a shekarar da aka yi producing tayar. So yanzu kuma 2022, wannan tayar a shekarar nan aka yi producing ɗinta. A ida in ka kalli tayar motarka zaka ga kana da taya lafiya kalau, ba ta da wata matsala, amma ta cikin material ɗin sun yi expire. Saboda taya tana da maiko da danko, amma saboda daɗewa material ɗin sun bushe, ta kandare da zarar ka yi tafiya mai nisa ta ɗau zafi. Ana rana sai ka ji stiyarin motarka yana vibration, ko ta yi billi ko ma ta yi bindiga kana tsaka da tafiya. Ga masu sa second tsohuwar taya, ka san daɗewar tayar kafin ka sawa motarka. Siyan nagari, mai da kuɗi gida. Idan kana buƙatar wasu dabarun kula da tayar motarka cikin hikima, kai mana magana a comment section ɗin da yake ƙasa. Kada ka manta ka yi likin bidiyon nan, sannan ka yi sharing ga waɗanda kake so su gani su ma su ƙaru. Sannan kuma ka yi subscribe. Dabarun lafiyar motocinku.